ma na wani rubutu a cikin rubutun bari in kawo misalan da na bayar da nake cewa ya ku matasa ku sani ba a ɗaukan mulki a baku abinda ake yi shine mai kokari mai kazar-kazar shi zai kai kansa wani abu makamancin wannan sai nake cewa a rubutun Yahaya Bello became governor of Kogi State at the age of 40. Yahaya Bello ya zama gwamnan jihar Kogi a shekara ta 40. Dimeji Bonkoli became speaker of the House of Representatives at 37. Salisu Buhari even got there at 29. Maitama Sule was elected to parliament at 25. El Rufai became DG of BPE at 39. Abdurrashid Bawa became EFCC chairman at 40. Nuhu Ribado was 42 when he first headed the EFCC. Pantami became DG of NIDA at 43 and federal minister at 46. Kaga in muka ce kwata-kwata ba a yi, kamar akwai bukatar mu sake duba al'amarin. To wannan ita ce tambaya da ya kamata mu duba. Sannan shin da gaske ana toshe musu kofofin? Sannan kuma tambaya ta ƙarshe da zan yi wanda tana da matuƙar muhimmanci ita ce shin muna da buƙatan experience da ƙwarewa a harkar shugabanci a ƙasa? Idan akwai buƙatanta yaya alaƙarta, ina fata an gane, da wannan matsala da muke magana cewa to ai kawai a bawa yara matasa su masu su ba da gudunmawansu su kaɗai ne ko tare da wasu?